Nothing juju be that. Hege baki. Lalle ma wannan. Hege baki. Me da ba? Ka goge mun tantin drop. Na goge wa ne? Tantin drop. Hege baki. Exactly. Gaskiya ne ka biyan wallahi sai ya biya. Wallahi sai ya biya. Da aka biya da nan kusa mun drop. Ya mana bari tambaye ka dan Allah dan Annabi waye ya kamata a ce a biya shi ne biya ni ko kuma ni zan biya shi. Wallahi sai an biya. Kai ni za a biya. Kai da a biya. Gaban nan da yamin ba a jikin kura ta. Kai da a biya. Eh mana. To time kuma zai sai sigina. To ai na ka sani guntun gatarin ka an ce ya kusa ka bai. Me gida? Ka je ka turo to wani. Kai Hege baki. ka san ko ni waye ne? Ka san ko ni waye ne? Ni dan bola ne, dan gongon ne. Kai ka san ko ni waye ne? Gaskiya ya an biya. Sai an biya wallahi ya an biya. Kai ka turo na gidanka. Hege baki. Matsalar fa faɗa da masu kuɗi kenan. Subhanallahi sannu.